To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Muhammad Abubakar. Ni ne mai nika a unguwar, ni ne mai injin nika ta unguwar Hero Gana, layin gidan mai unguwa Dagaci. Gaskiyar magana rashin wuta kam ya kawo mana koma baya sosai cikin wasu al'amuranmu na harkokin rayuwa sakamakon rashin zaman wuta. Idan yanzu haka muna fuskantar matsaloli da yawa. Yanzu ka duba cikin injin din nan ga nikoki na bayan Allah da yawa an tara su. Yau kusan sati biyu muna neman na uku ma wutar mu kwata-kwata ma nan ba ta zama. Irin da dare kan ma kwata-kwata wutar ba a hasko ta da dare. Sannan da ranar kuma da an kawo ta awa ɗaya biyu ta ɗauke sai kuma gobe. Awa ɗaya biyu ta ɗauke sai kuma gobe. Duk da cewar mu masu ƙananan sana'u ne hakan nan. So muna buƙatar dai gwamnati ta shiga lamarin ta agaza mana dai kan batun ishu na wutan, su samu dai su wannan namu su waiwaice mu don Allah su bincika mana kan yadda abubuwan suke tafiya. Don gaskiyar magana muna shan wahala sosai sakamakon rashin zaman wutan. Matsalan wutan nan ba ƙaramin matsala ba ne. Ruwan sha ma wannan in za ka samu ba ƙaramar wahala ake sha wurin samo ruwan sha ba. Sannan an samu ruwan shan ma misali duk kuskus ɗin sai ka je naira 200-250. A wani wurin kan ma jarka 1,200. To gaskiya mun sha wahala sosai kuma muna kan sha. Gaskiyar magana ya kawo mana koma baya sosai. So da duk da dai cewar mutum magidanci ne shi ga iyalai ga yara, amma na gaya ma abubuwan dai sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.